White House. Aha, ba a canza wato suna. Wannan haka yake. Abdul Zero tare da Bello Kankan featuring Dogon Ja. Sama. Nawa kai gaba duk makiya kuma sun kyale. Tun ya gaba haushi ya albamu wasu su suka gane. Kai ne wa Afirka ya ja musu kunne ne. Garin Kaduna albam ne kuma sun gane. Wazo biya albam sako ga masoya ne. A cikin sharafi makiyanka kamar su yi kuka ne. Sabon salo da fitarsa yayin suka yi hode. Kukan kuriciya a gare su jawabi ne. Da fitar suke lebedik suka fara tuba ne. Sai anan suka gane al'amarin ka na Allah ne. To ai da me laya ya fito baba Adamu sun gane. A bakin albam babin sun ce kai karshe ne. Dan Allah ya yi ma in kai kowa zai so ne baban haidar. Su cin maka Adamu zangona kai uwa da uba ya rima ka rike Allah na ka zarce kowa kuɗi da ɗaukaka ne burina Allah ya karo ni san kwana ka ji du'a'ina Adamu zango ni kai na hango dan ka zama jigo dole in maka dango to kai na gida in je gai da kakar Haidar. Bello vokalin ne kun san ba na san rai ne. Baba ka yafe ni, kaga kai ne ka goya ni. A bandace wata haife ni, Crown Studio ce ta raine ni. Har na samu kuɗi na ni na biye rodin yan zamani. Baba ka goya ni, wasu sun ce wai ka kore ni. Ni ba a gane ni fa kaso nake mai babban launi. Rugun babban motsi nake karyar yaro ya dauke ni. Na ce Adam Zango. Hayya kai, Ado Isa gwada ne na zo nake tabbata. A gurin wasu dan wahala nake, a gurin wasu dan hutu. Ga dai sautin mun buga, 'yan mata suna ji kamar su mutu. Sama na ce a gaya musu abincin wani gubar wani. A gaya musu abin san wani maki wani. A gaya musu na ce ya abokin wani uban wani. Adamu zan guje ka zo da ido da baki gani. Shi ba ni da ido na banga abin da ba zan gan shi ba ayye wasu ki kwasu su kwasu ga kwasu bari zan je gida ayye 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 helele kwanja sama. Allah ya yarda makiya da magauta Adamu kai musu nisa. Kabi uwa da uba sun sa maka albarka ka zarce ga mahasada sun saka gaba wai Illuminati kai nisa. Sun mance Allah shi ke yadda ya so ne.